To mai kallo, wannan ita ce gadar da ababen hawa ke bi don shiga garin Kuri. Garin da ake yi wa lakabi da Kuri garin Amadu, da ba don kwari ba da kin fi Kano. Wannan gada dai ta zama gagarabadau wa al'ummar garin na Kuri a shekarun baya. Garin da ke zama ɗaya daga cikin garuruwan da ke samar da kuɗin shiga wa jihar Gombe sakamakon ɗimbin albarkatun noma da kiwo da ake da shi a garin. To sai dai duk da albarkar noma da ma kuɗin shiga da garin na Kuri ke samarwa, ya rasa ababen more rayuwa da suka hada da hanyar mota da zai ratsa cikin garin da ke da matukar girma a karamar hukumar ta Yamaltude ba. Wasu daga cikin mazaunansa sun bayyana halin da suke ciki sakamakon rashin hanyoyin da ke barazana wa muhalli da ma tattalin arzikinsu. Da kowa san kusan shekara 10 zuwa 15 ko kana ina damuwanka a ce gada. To alhamdulillah Allah ya kawo lokacin mai girma tsohon gwamnan Gombe ya yi mana gada. So a yanzu kan a wannan halin muna fama da gadan zuwa shigowa Kuri shine damuwan. Mota ko babba ko karama in ta zo sai dai a tura ko ana bi da ita ce ana tokarewa har a samu a shigo garin Kuri. Din gaskiya ana shan wahala, ba karamin wahala wajen hanya shigowa Kuri ba. Idan har aka ce ba hanya, kaga motoci zai zama ba yadda za a yi su wuce, su samu hanyar wucewa da za su shiga cikin gari, su samu access da inda suke nema ko inda za su biya bukatunsu. Sannan kuma idan aka samu cunkoso na hanya zai iya kaiwa ga a samu hatsarurruka a guri. Bayan hatsarurruka, cunkoso na hanya zai iya hana mutane wucewa. To amma idan akwai hanya zai kasance an samu wuri ne da hatsari zai ragu, za a rage yawan hatsarurruka da makamantansu. Daya daga cikin shugabannin ɗaliban garin na Kuri da suke karatu a sassan Najeriya ya bayyana damuwar ɗaliban kan wannan lamari. A matsayinmu na ɗalibai a wannan gari, rashin hanyoyi a wannan gari ya shafe mu ba kaɗan ba, ya taɓa harkokin iliminmu ta kowane fanni. Domin kamar yanzu yadda kowa ya sani cewa lokacin damuna ne, akwai hanyoyinmu, yawanci makarantunmu suna can sama ne. To lokacin damunan nan in za a yi ruwa, maimakon a ce za a tura yara ne su tafi su kaɗai, kaga kenan dole sai an dinga ɗaukan su a wuya ko kuma wani abu makamancin haka, ana cewa ana haurawa da su saboda yanayin yadda ruwa suke cika mana hanyoyinmu na wannan gari. Yanzu haka dai al'ummar garin na Kuri da ke karamar hukumar Yamaltude ba na buƙatar ɗauki daga gwamnatin jihar Gombe kan wannan lamari. Adama Litongo, BTV.